أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Juma'a 29 ga watan Shawwal shekara ta 1447 wadda ya zo daidai da 17 ga watan 4 miladiya ta 2026. Majalisinmu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari. Idan ba a manta ba, kafin mu tafi hutun sallah, hutun azumi, mun tsaya a babi na 296 kuma za mu tashi babi na 297 insha Allah. Babu du'a'i inda rihi, babin da musulunci ya karantar da mu wajen idan mun ga iska ta taso wace irin addu'a ya kamata mu yi. Mu riƙe wani abu, iska da muke gani tana daga cikin sojojin Allah na ɗaya. Abu na biyu kuma Allah maɗaukin sarki na turo iska da abu guda biyu, imma ta zamanto iskar rahama wadda bayan ta ruwa zai sauko al'umma ta samu daɗi, imma kuma ta zamanto iska ce ta azaba wadda tana iya yiwuwa ma ta halakar. To shi yasa musulunci ya karantar da mu idan mun ga iska mu dage da addu'a, mu roƙi Allah saboda kada muna tsammanin iskar rahama ce kuma da zamanto mana iskar azaba, kamar yadda Allah ya ce falamma ra'ahu aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Da kaga adawa da suka ga iska sai suka yi tsammanin cewa ai iskar ruwan sama ce. Allah yake sai ce a'a, rihun iska ce fiha adhabun alim, cikin ta azaba ce mai radi kwarai da gaske. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayar Aisha in ya ga iska ta taso, Aisha tace manzon Allah sai kasa zama waje guda, ya shiga gida ya fita ya shiga ya fita. Aisha tace ya manzon Allah ka samu waje ka zanna. Ya ce Aisha tana zan samu waje in zanna bayan Allah sarki ya taɓa amfani da wannan irin iskar wajen halakar da wata al'umma. Da haka idan har ya ga ruwan sama ya sako, manzo Allah sai a ga fuskar shi ta sake, ya yi murna ya farin ciki dan ya sani takan yi da zamanto iskar azaba. Hadisi 717 haddathana Khalifa qala haddathana Ibn Mahdi qala haddathana al-Musanna huwa Ibn Sa'id an Qatada an Anas ibn Malik qala Anas yace kanin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza hajat rihun shadida. Anas yace dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaga iska mai tsanani ta fara kadawa, iska ta sako tana kadawa ta buga daga gabas ta yamma, daga yamma ta gabas ta kudu ta arewa, tana kadawa tana din nan. Kala annabi sai ce Allahumma, manzo Allah sai ce ya Allah, inni as'aluka min khairi ma ursilat bihi. Manzala sai ce ya Allah ina roƙonka daga alkhairin da ka aiko wannan iskar da shi. Wanda yake na maka kenan Allah yakan aiko iska da alkhairi. Wannan alkhairin shine bayan ta ruwa zai sauko, gari zai yi sanyi, tsiro zai ƙara ja, ƙasa za ta ƙara laushi, idan shuka aka yi abu ya riɓe amfani ya fito. Da haka tana da alkhairi da take ɗauke da shi. Wa a'udhu bika, sannan ya Allah kuma yana neman tsarinka min sharri ma ursilat bihi, daga sharrin abin da ka aiko wannan iskar da shi. Kenan takan zo da iska, takan zo da azaba, takan zo da bala'ai kala-kala. Wani lokaci a karan farko ubangiji a farkon damuna yakan turo iska tawa masu gona barna, amfaninku ya fito bai yi karfi ba, Allah sai ya turo iska duk ta karya amfanin ya kwanta. Wani kuma sai amfanin ya nuna, ya rage a girbe ko ya fara nuna,
ana jiran a girbe Allah sai ya turo iska duk ta karya amfanin ta cire shi ma daga tushensa ya zama ba za ku amfana da abin ba za ku mora ba. Allah maɗaukin sarki ya haramta ya lalata kuma iska Allah ya amfani da shi yasa malamai suke cewa iska na daga cikin jundun min junudillah, tana daga cikin sojojin da Allah maɗaukin sarki ke amfani da su wajen halakar da al'umma, wajen tsiyata al'umma, wajen talautar da al'umma. Da haka shi yasa Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya isa san yawan sojojin Ubangiji da yadda Ubangiji ke amfani da wasu halittunsa wajen halakar da wasu da kuma sa wasu cikin musibi. Allah ce sai shi Allah ɗin. Da haka iska ma na ciki. In Allah ya ga dama sai ta rusa muku gidaje, in ya ga dama ta ɓata muku gona, in ya ga dama ta ja muku asara. Babi na 298, babu la tasubbu rih. Haramun ne ka zagi iska. Ba a zagin iska kwata-kwata, don saboda idan kana tunanin an yi a baya ta maka barna, ko an yi ta ma barna, ko kuma wadda kake ganin ta taso Allah za ta maka barna, kada ka yadda ka zage ta. Hadisi na 719, haddathana ibn abi shayba qala haddathana asbat an al-amash an habib bin abi thabit an sayyid bin abdurrahman bin abza an abihi an ubay ibn ka'ab. Ubay ibn Ka'ab sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ana masa kuna da Abul Munzir. Yana daga cikin mutanen da suka fi sahabban manzon Allah da yawa kwarewa wajen karatun Qur'ani, har ma ana mushtaki da Sayyidul Qurra, kenan jagoran makarantan Qur'ani. Sannan ya halarci yakin Badar tare da manzon sallallahu alaihi wasallam. Kaga kuma duk mutumin da ya je Badar yana da wani alfarma akan wanda bai je Badar ba. Manzo Allah ya ce ka annallahu tala ahli badrin, kaman fa Allah madaukin sarki ya tsinkayi ko ya hango mutanen da suka ji yakin Badar, fa qala aymadu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Allah ya ce duk abin da za ku yi ma ku je ku yi, na riga na yafe muku, zan ba ku aljanna. To da haka zuwa yakin Badar sai ka ce wani badriyun ko shahida badran, ai ya je Badar, saboda zuwa Badar din wani abu ne mai tsada a rayuwar sahabbai, wani tikiti ne na aljanna automatic. Da haka kuma cikin duk wanda suka je Badar, mutum 312 nan babu wanda ya canza addini, ba wanda ya munafurci, ba wanda ya ridda, duka Allah ya tsaye su. Wama baddalu tabdila, ba su canza addini ba, ba su yi wani abu da zai raba su da Allah ba. Kuma ya je bayatul aqaba ta biyu da aka yi, ya je tare da manzon sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa albishir, yace madalla da irin ilimin da Allah madaukin sarki ya baka. Manzo Allah da kanshi ya tabbatar da cewa Ubayyu mai ilimi ne. Shine fa mutumin da Allah madaukin sarki ya turo malaika Jibril takanas ta Kano ko takanas ta sama. Ba takanas ta sama ne wannan. Aka ce yazo ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sako daga Allah, ya je ya samu Ubay ibn Ka'ab inda yake ya karanta masa Qur'ani. Annabi ya je ya karanta Ubay Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ubay yace ubangiji na ya turo ni wajenka musamman in zo in karanta ma Qur'ani ka saurara. Yace wa sammanillah ya rasulullahi, ni din Ubayyu Allah ya kira sunana yace a zo a karanta min, wace wa sammakallah, sunanka Allah ya kira. Ai ka san wannan ya shi man ɗiba ai. Kawai a ce Allah ya kira sunanka, ya ce annabinsa ya bar inda yake da abin da yake ya zo wajenka ya karanta ma littafi mafi tsada irin Qur'ani. Ai kai ka san ruwa ta sha. Da haka kuma shi farkon mutumin da ya fara rubutu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, manzo Allah baya bari a rubuta. Daga baya manzo Allah ya fayi abu bari a fara rubuta Qur'ani, ya hana rubutun hadisi dan kada a cakuɗa Qur'ani da hadisi. To yana daga cikin wanda suka fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rubutu. Sannan mutum ne wanda Allah madaukin sarki ya bashi farin gemu da farin gashi. Amma a tarihin rayuwarsa
ba taɓa rawaitowa cewa ya rina gemunsa ko gashinsa da lalle ko da wani abu ba. Yadda Allah ya yi shi farin nan haka ya bar shi fari. Kuma mun sha faɗa farin gemu ko farin gashi ya fito maka dattaku ne, inda ya shekar dattakun ya yi. Annabi Ibrahim a.s. shi ya fara yin furfura. Da ya ganta ƙwaya ɗaya a gemunsa sai ya ce, ya Allah, wannan abar na ga gemu na duk baki kuma ga nan wata ƙwaya ɗaya fara ta fito, me ce Allah? Allah sai ce alwaƙar, wannan nutsuwa ne da dattaku. Sai ce ya rabbi zidni wa ƙaran. Annabi Ibrahim ya ce ya Allah ƙara min dattaku. Kenan fararen gashin su ƙaru. Kana da zaɓi ko ka batta farasol idan Allah ya kawo ta lokacinta ne, ko kuma ka rina ta, amma manzo Allah ya ce kada a rina da baki. Wajannibuhu sawat, riwayar Bukhari. Ku kaurace wa rini da baki. Dan akwai yaudara a ciki. Zaka samu mutum tsoho tukub ko mai shekara 50-60 sai ya canza gemun sa ya kuma baki ya je shiga layin da zamu shiga. Yanzu kan baba Salihu nan idan tsautsayi ya sa misaya. To yanzu ba sai a yi tsammanin da mu da shi in muka je wajen 'yar shekara 18-20 sai a yi tsammanin yanzu kan misali ma arebo da yanzu misali in yarina ta koma baka ba sai a yi tsammanin duk da mu da shi ɗaya ba ne. Za ku bar abinku a yadda Allah ya muku. Dattaku ne. Magabata fa idan suka sun fara furfura jin abin suke zufa duk wani rukunin girma ya zo. Shi yasa mawaƙi ce ala laita shababu yaudu yawman fakbiru ma fa'al mashibu. Yace ina ma a ce da wata rana mana samartaka za ta dawo min in gaya masa irin cin mutunci da furfura ta mun. Inda samartaka za ta dawo da sai in gaya masa irin abin da furfura ta mun, amma da yake samartaka ba ta dawowa ba zai taɓa yiwuwa ka wuce ka ce za a koma da baya ba. A'a ba ka so ballantana itariya. Yana da wani ilimi kamar na faɗa muku manzo Allah ya masa addu'ar ilimi. Yana da ilimi na annawazil da kuma ilimi da idan mas'ala ta cakuɗi. Sayyidina Umar da kanshi yana kiran shi tambaye shi, wa ya Ubayyu, menene sababin nuzul na aya kaza? Me sababin nuzul aya kaza? In ba ku manta ba fa shine fa mutumin da manzon Allah yana karatun Qur'ani a sallah, annabi ya kakare. Annabi ya ja ya dawo, ya ja ya dawo, ya ja ya dawo, Qur'ani kenan. Da annabi da sallah ya ji bawan da ya ce hal fikum Ubayyu, wai cikin ku babu Ubayyu ne? Sai ce gani ya maki Allah, ya ce ya ba za ka tada ni ba? Ya ce ya manzo Allah an tada kai zai kuma an samu matsala an shafa ayar. Annabi bawan da ya tambaya sai waye? Ubay. Yana daga cikin mutum 40 da tun a rayuwar annabi kan annabi da sun haddace Qur'ani a gaban annabi. Yana ciki wadda sun haddace Qur'ani hafizai ne izu 60. In aka ce maka sahabi hafizi kada ka yi tsammanin huffaz irin na yanzu ne. Ubayyu ya haddace Qur'ani izu 60, ya san ma'anar kowace aya. Kowace aya da ka sani ya san a ina ta sauka, a wani hali annabi yake ta sauka, me yasa ta sauka. Kuma ya san fassararta, kuma ya san ƙira'o'inta. Ya yi aiki da ita. Shi ne huffaz na wancan lokacin. To idan aka samu wata matsala ta taso ta cakuɗe, kasa akan samu kes haka, wani abu ya taso wa al'umma a cakuɗe a gagara gane ya za a warware. Idan sai na Umar a lokacin na khalifa ya sami irin wannan cakuɗeniyar, in ya buga ya tambayi sahabbai duk abin ya cakuɗi, sai ce a ji a kira mana Ubayyu. Ana zuwa aka ce Ubayyu kaji kes ɗin da ake ciki, ya za a yi? Sai ce a matsala mai sauki, ai kawai ga mafita, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, shikenan. Wannan kuma falala ce, zalika fadlullahi. Kuma wannan a cikin mutane ma haka kakan samu mutumin da Allah madaukakin sarki yakan bashi wata fikira ta yadda za a warware damuwar da ake ciki. Na sha baku labarin mutumin da malaman almawaris suke kawo kes ɗin wani cikin tabi'ai da aka yi. Shi bai san kadiyar kun samu mushkil ba. Kun samu mushkil shine wato asalin ma kun samu mushkil shine mutumin da hermaphrodite ne amma kuma sex organs guda biyun duka su are active. Shi yasa mai mushkila din ai. In ya zamanto bangaren namiji ne yafi karfi ai namiji ne. Bangaren mace yafi karfi ai mace ce ai.
to amma wanda yanzu duka biyu a active ai shine mushkil din ai ya zama to an wata mata ce tana da ciki mijinta ya rasu sai ake jira a haifi yaron da yake cikin dan a san ya za a raba gado da mata shi haifuwa sai ta haifo yaro mai gaba biyu akwai gaban namiji akwai gaban mace sai aka kawo shi wannan sarkin na wancan lokacin kuma tabi'i ne sai ya ce to yanzu in na ba shi gadon namiji kuma mace ce na cuce shi in na ba shi gadon mace ai namiji ne na cuce ta da haka ya rasa yadda zai yi sai ya ce ku je sai na yi tunani aka tafi da ya shigo gida sai yar matashi haka da wato shekara su 11 ba sai ta ga ranar babanta ya kasa bacci kaga masu mulki na gaskiya kenan kes guda ɗaya hana shi bacci ya fita tsakar gida ya koma ɗaki ya shiga tsakar gida ya koma ɗaki yarinyar ta duk tashi sai ta ji motsin babanta ya fita ta ce baba ni menene fari ka kasa bacci ne sai bai yi nauyin baki ba sai ya ce wallahi ya'yata kin ji ta ce ayya baba abu mai sauki a duba ta ina yarinyar ko yaron ke fitsari shikenan da safe sai aka zo ya ce ta ina ke fitsari sai aka ce ta wajen mazantaka ke fitsari sai ya ce to namiji ne a bashi gadon namiji simple to amma yanzu wanda ya tashi fitsari rabi ya fito ta gaban namiji rabi ya fito ta gaban mace kaga za a raba gadon shi kawo gadon wa za a bashi za a duba ne fi ƙarfi waye zai yi san an san na'am sai a yi a game da miya ɗayan gefen akwai na ƙasa da namiji kuma duka gefe biyu adadin su ne barakallahu fika hanya ɗaya sai wata hanya barakallahu fika hanya ɗaya ƙwarai da gaske akwai hanya ta biyu da ake ganewa daga maman da yaro ke sha da Allah ya ce li zakari mithlu hazzil unsayayn yaro na da kasan mace biyu ne duk kasan mace ɗaya namiji biyu ake bashi a nonon da yaro namiji yake sha nuna mace da yake sha tun a nonon Allah ya bambanta an ga nauyin nonon da yaro yake sha is twice nauyin nonon da mace ke sha in yanzu aka ɗauki dukkansu ka ɗauki level ɗinsu ɗaya wannan 50 misali gram wannan 50 gram amma in za a samu abin da za a yi aunawa na abin da concentration na maman to nan namiji ya fi na mace don a shayar da shi ma ninki biyu ne shi namiji ai mun alhamdulillah sannan yake cewa Ubay yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana Ubay da kanshi ya tambayi manzon Allah yace ya ma'aikin Allah wai irin jinya da muke dan wani zazzabi dan wani ciwon kai dan wani kaza su wai ya matsayin suke ya manzon Allah sai manzon Allah ya ce kafarat ai duk zinuban ka Allah ya kare maka da wannan jinyar ka dan wani zazzabi dan wani ciwon kai dan wani mura dan wani duk kafara ne sai Ubay yake cewa ya ma'aikin Allah ko mun kankantan jinyar da muka yi a wata riwaya wannan ya tambaya sai Ubayyu ne yake tambaye manzo Allah ya ce ya manzo Allah ko mun kankancin jinya da muka yi manzo Allah sai ce hatta shauka ko kaya ne kake tafiya ta karce ka fara zinubai ne mai yiwa kana da wani zinubin da idan ba dan wannan kayar ka taka ko ta karce ka wallahi sai ka je wuta Allah wadakin sarki sai a kaya ta karce ka ko ka yi tuntube ko ka bige ko ka yi wani abu sai ga Allah ya kankare maka Allah kankare mana kar mu ji lahira da zinubi ya rabbal alamin da Ubayyu ya ji haka sai ce to ya Allah ina roƙonka tunda dai duk abin da ke samu a duniya kafara ne yace Allah ka daura min zazzabi kada in rabu da shi har abada kaji manya yana sauke hannu kuma Allah ya saukan masa da zazzabi ko da yaushe kawai yana cikin zazzabi amma sai ya ce ya Allah idan za ka ba min zazzabin ka daura min zazzabin da ba zai hana ni zuwa jam'i ba zai hana ni zuwa aikin hajji ba zai hana ni zuwa umara ba zai hana ni zuwa jihadi ba zai hana ni zumtan jama'a ba ya Allah har na mutu da shi daga nan malamai suka ce jikin shi ya ɗimi har ya mutu kullum da zabi a jikin shi ni dai irin wannan addu'ar ba zan iya ba
zazzabi wannan zazzabin fa idan kai in mai karkarwa ne fa bayan ka warke sai kai jinyan jikinka kala to ubayyu yake cewa la tasubbu rih inji shi ubayyu yace kada ku dinga zagin iska fa idza ra'aytum minha ma takrahuna in kun ga wani abu da ba kwa so cikin iska ko ta yi muku duhuwa ko ta yi muku barna baba Salihu iskar da aka yi wanda da ba a ganin hannu 96 ne ko 98 ne 98 ne ko to akwai wanda ni ma na santa ina primary 5 ko 6 alabar wanda ga sai Allah sunan zaka tana kuka manta zaka ya muna primary 4 ko primary 5 yawa akwai wanda aka yi to ni ma ina san ina primary ko 96 ko 97 ko 98 wannan tsakanin 98 ko yaushe ne a bacci rasu ne shekara bacci rasu na a wani shekara a bacci rasu ne kawai to a shekaran da a bacci rasu na biyu ne ko yawa okay ban a wancan na ban ba a fi mu bai 8 nawa o ina yaro 788 okay wancan da mu gani mai afuwa ne la haula wala quwwata illa billah wallahi mun taso a makaranta na rantsi da Allah kawo wallahi wutan mota full light baka gani haka ita ma wallahi haka hannuka ba za ka gani ba kowa ya tsayawa yayi Allah ka tsare mu da irin wannan to maza Allah ya ce in kun ga wani abu da ba ku so kada ku zagi iskar kada ku zage ta fa ku ce Allahumma inna nas'aluka khaira hadhihi rih kace ya Allah muna roƙonka alkhairin da ke cikin wannan iskar wa khaira ma fiha da kuma alkhairin da ke cikin ta itan tana dauke da alkhairi kuma cikin ta ma akwai alkhairi watan kuma na dauke da sharri kuma cikin ta ma sharri saboda ai iska tana ɗebo cututtuka ta ɗebo bacteria ta ɗebo viruses ta ɗebo menene in ta ɗebo to ka roki Allah ya tsaye ka sharrin da ke cikin ta wa khaira ma ursilat bihi Allah kuma ka tsayen da Allah ina roƙonka alkhairin abin da aka aiko ita iskan da shi in da alkhairi Allah ka ba mu alkhairin wa na'udhu bika min sharri hadhihi rih sannan ya Allah muna neman tsarin ka daga sharrin ita karan kanta iskar wa sharri ma fiha da sharrin da ke cikin ta wa sharri ma ursilat bihi da kuma sharrin abin da aka aiko ta ya Allah in gidaje za ta rusha Allah ka tsallakar da gidana Allah oh shi ne don okay na fahimta yanzu na fahimta idan har za ta kashe mutane to ka Allah ya tsallakar da kai duk abin da za ta yi mai illa ka roki Allah madaukin sarki ya tsallakar da kai Allah duk sharrinta Allah ka tsare mu tsunamis da kake gani remote cause shi iska ne duk tsunamis da aka yi a duniya vibrator shi remote da ke sa tsunamis in ya faru iska ne aiki zuwa ta vibrating din ruwa sai ya tashi sai ya zama tsunami haka ne ba duk earthquake da kake gani iska ne a take vibrating din cikin ƙasa sai ya sa ƙasa ta yi motsi da wani gravity sai ya samu girgizan ƙasa iska ne da haka idan ka roki Allah Allah sai tsallakar da kai ga ta girgiza an mutu an gidaje sun rubuje amma kai Allah ya tsare maka naka Allah ka tsare mana حديث 720 حدثنا مسدد عن يحيى عن الأوزاعي قال حدثني الزهري قال حدثني ثابت الزرقي قال سمعت أبا هريرة يقول ثابت yake cewa yaji Abu Hurairah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arrihu min rauhillah iska da kuke gani wallahi na daga cikin rahamar Allah ya bani ya la ta'asu min rauhillah haka ne ayar ko su min yusuf la ta'asu min rauhillah inna ya'asu min rauhillah ila alqaumil kafirun ko yawa da haka kada ku ɗeba tsammani daga samun rahamar Allah da haka manzo Allah sai ce ita iska rahama ce daga cikin rahamomin ubangiji da Allah wadake sarki ke turo muku ta'tibir rahma tana zuwa da rahama wal azab da azab a lokaci guda shi yasa malamai suka ce duk iskar da ka gani kowace iska ta dauke da abu guda biyu a cikinta akwai rahama a cikinta akwai azaba ko dai ta zan rahama ga muminai ta zan azaba ga kafirai ko kuma ta zan rahama ga wasu ta zan kuma jarrabawa ga wasu
akwai wanda idan aka yi iska shi za ta masa aiki, akwai da kuma idan aka yi iska barna za ta masa. To kaga ta zo da rahama ta zo da azaba, shi yasa manzo Allah yake cewa rahama ce tana zuwa da rahama kuma tana zuwa da azaba, fala tasubbuha, kada ku zage ta. Walakin sai dai sallallahu min khairiha, kurotin da a cikinta abu biyu ne, ku roki Allah ya sadar da ku da alkhairin da ke cikinta, wa ta'awwadhu billahi min sharriha, kuma ku roki Allah ya tsare ku da sharrin da ke cikinta. Wanda ko malamai suka ce komai da ka sani ma a duniya dama haka ne in banda bautar Allah. Komai in ji Ibn al-Qayyim yace na da nashi alkhairin na da nashi sharrin. Komai in ka ce komai ana nufin komai. Tuwon da kake ci akwai sharrin da yake ma a jikinka kuma akwai alkhairin da yake maka. Me yasa idan hannunka ya fara ciwo, gwiwarka ta fara ciwo sai a ce ka daina cin jan nama? Jan nama ya zama matsala ko ya zama matsala ba? Me yasa idan ka fara sai a ce binnan uric acid ya zo, ba protein bane? Bai zama matsala ba? Me yasa wata ran a ce ka daina shan siga, ka daina cin shinkafa? Bai zama matsala ba? Ibn al-Qayyim a cikin Sayyidul Mursala yace duk wani abu da ka san dan adam yana ci wallahi yana masa amfani kuma yana masa illa. Kowane abu yana da nashi part na alkhairi, yana da nashi part na sharri. Babi na 299, babu du'a inda sawa'iq, babin addu'ar da ya kamata ka yi lokacin da ka ji cida, ka ji aradu, in za a yi ruwan sama za ka ji rugugugu a yi. Wani hadisi ya nuna cewa kamar da yake cikin Imam Ahmad, wata kaca ce, kaca a hannun mala'ikan da ke kula da giragizai, yake buga kacar wajen yayi directing ɗin gajimare su je inda ake so su zubar da ruwa. Wata riwaya kuma ta nuna cewa muryan mala'ikan ne yake wa giragizai magana. Wani malami mai hikima yake cewa idan wannan abin da muke ji muryar mala'ika ne yake ba wa giragizai directives, ka kaddara ya muryar ubangijin mala'ikan take. Kun gane karatun? Ai kai ka san ubangijin da ya halicci wannan mala'ikan ya fi shi mala'ikan girma, kuma muryar ta fi wannan muryar mala'ikan. To yace amma a hakan ka ji wani lokaci idan kana bacci, idan aka yi cida kana kwance ba za ka shi ka zauna ba, kawai sai dai ka ga zaune, wanda cidan wani lokaci tana kashe mutum. Amma hakan fa kawai mala'ika ne magana yake wa giragizan, ka tafi gonar wani ku zubar da ruwa ganga miliyan kaza, kai kuma je ka gonar wani, kai je ka anguwa kaza, kai je ka jan gate ka zubar ya cika a daga wando. Kai je kaza, kowa da inda zai faɗa. Kawai directives ne mala'ika yake bayarwa, amma ka ji irin abin da muke ji. In wani lokaci aka yi ci da har garu ya tsage, har garu ya tsage, yana fasa bishiya sosai ma kuwa. Kuma idan ya cire wuta very high electric current ne, shi yasa ake sa chimney a sama ko, saboda in ba haka ba zai dinga tsaga garu. Na'am sosai mana, ai shi electric current ne ai. To idan ka ji ana cida, musulunci bai barka a haka ba, akwai abin da zaka faɗa. Hadisi 721, haddathana Mu'alla bin Asad قال حدثنا عبد الواحد بن زياد قال حدثنا الحجاج قال حدثني أبو مطر أنه سمع سالم بن عبد الله عن أبيه قال كان النبي إذا سمع الرعد والسوائق قال النبي صلى الله عليه وسلم يجي شدة أرادو. الرعد شيني فرقون، السوائق شيني قارن دي فنا فرقون سنني شدة أرادو. أنغاني قال sai ce Allahumma la taqtulna bi sa'atika, manzala sai ce Allah kada ka kashe mu da wannan cidar taka. Kenan cida na yin kisa, tunda annabi ce Allah kada ka kashe mu bi sa'atika da cidarka, da wannan aradin da wannan kwarankwatsan, Allah kada ka kashe mu, kenan tana yin kisa. wala tuhlikuna bi azabika, Allah kuma da kada ka kashe mu da azabarka, kenan cida na iya zuwa ta zan azaba. wa afina qabla dhalik, Allah ka bamu waraka kafin cida
da aradu ta mana illa. Allah ka ba mu waraka, Allah ka tsaye muka kare mu. To haka ake so ka dinga addu'a, kada ana yi kana wayyo, babu maganan wayyo, babu, kai addu'a ka ce Allah kada ka kashe mu da ita. Babi na 300, babu idza sami'a ar-ra'da, babin idan ka ji aradu ko ka ji kwaran kwatsa. حديث 722 حدثنا بشير قال حدثنا موسى بن عبد الله قال حدثني الحكم قال حدثني إكرمة أن ابن عباس كان إذا سمع صوت الرعد قال إكرمة yace Abdullahi dan Abbas idan ya ji muryar shida ko ya ji muryar aradu ko kwaran kwatsa sai ya ce subhanallazi sabbahat lahu, sai ya ce tsarki ya tabbata ga ubangijin da shida ke mishi tasbihi wa yusabbihu ra'adu bihamdihi. Wannan aradin da kake ji fa, wannan kwaran kwatsar tasbihi take yi kuma gode Allah take yi. Idan ka ji daram to cewa suke subhanallah subhanallah, su ma tasbihi suke yi kamar yadda kana tasbihi su ma tasbihi suke, kuma nasu tasbihi kenan, kuma gode wa Allah suke da ubangiji ya ba su damar su yi wannan karar. Da haka kowa da irin muryar da Allah ya bashi. Tsuntsaye suna yi, ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay. Da haka annabi Dawud da annabi Sulaiman suna jin tasbihin da tsuntsaye ke yi. Da haka kai ma idan ka ji wannan yana to ka gane cewa tasbihi suke, Allah suna Allah godiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in rada sai yake cewa idan kuka ji subhanallazi sabbaha lahu, sai ce tsarki a dan Abbas sai tsarki ya tabbata ga ubangijin da cida ke tsarkake shi. Kala innar ra'ada malakun yan'iqu bil ghaith. Dan Abbas sai ce wannan cidar da kuke ji aradin nan mala'ika ne wanda yake ihu ma giragizai. Mun faɗa yanzu ai mala'ika ne yake ihu yana ba wa giragizai directives, aje kaza a zubar da ruwa ganga kaza, aje kaza a zubar da ruwa lita kaza, aje kaza a zubar da ruwa har a zubar har da kankara ma wani lokacin. Duk mala'ika ne yake gaya musu me za su yi. Kama yan iqur ra'i bi ganamihi, kamar yadda ka san mai kiwo yana ihu ba tumakansa, ihu yace ku tawo ina za ku je, yana musu ihu. To haka shi ma mala'ikan ke musu ihu, shine kuke jin wannan karan. Ba fa ma wai ka ya Allah ya Rahman, Allah ka tsare mu daga azabarka. To kai a lahira kowanne aka kawo dan kunnen ka ake ta buga maka wallahi ba ya shi ka azaba ba. Ba a sa ka a wuta ba, kawai a ce mala'ika ya tama ihu a kunni, wallahi ya ishe ka azaba. Kuma duk mun yi mun sani kunne yana da level da yake withstanding na sound. Shi yasa ko earpiece ko yanzu waya ne za ka ƙara volume zai ga maka cewa is beyond level na eardrum. Ko earpiece za ka sa in ka ƙara volume zai ga maka cewa is beyond fa abin da eardrum zai withstanding fa. Yau da gobe yana fasa gangar kunne. To yanzu idan a ce mala'ikan na kunnen kai wannan ƙaran wallahi sai ka kurmanci. Lokacin da ake bama mai akwai mutumin da mai tashi a kusa da shi daga nan ya kurmance bai ƙara ji ba har yau. Ƙaran abun mun gane? Allah ka tsare mu. Hadisi 723 haddathana Isma'il قال حدثني مالك بن أنس عن عامر بن عبد الله بن الزبير عن عبد الله بن الزبير أنه كان إذا سمع الرعد ترك الحديث. دق عبد الله بن الزبير ina magana in yaji cida dirim ko magana yake sai a ji ayi shiru. Wa qala sai ya ce subhanalladhi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. Tsarki ya tabbata ga ubangijin da giragizai da cida take tsarkake shi, take masa godiya, mala'iku ma min khifatihi suna wa Allah godiya, suna tsarkake saboda zunzuru tsoron Allah. Kai idan mala'ika ma ya tsoraci Allah kai waye? Mala'ika ya ji tsoron Allah kai waye? Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwaya cikin Bukhari manzo Allah ya ce wata rana na ce wa mala'ika Jibrilu ina so in ganka ya Jibrilu a surar da Allah halicce ka. Mala'ika Jibrilu sai ya ce to bari ka gani. A take sai ya rikide ya koma surar shi ta mala'ika ta asalin da Allah halicce shi a mala'ikancansa. Manzo Allah ya ce sai na ga dan gashin fiffikensa dan kankan da yafi kowanne kankanta daga shi ba na ƙasa da shi da ya daga ba zai daga manyan ba dan karamin kawai dan saki ya bude. Manzo Allah ya ce ya taba sama, ya taba sama. Tafiyar da mutanen Amurka suka yi shekaran last week daga duniya zuwa kwana 10 suka yi kafin suka yi duniyar wata.
ba kun gani ba daga nan kan su je inda wata yake tafiyar kwana 10 aka yi a kumbu karu a kumbu ya fi jirgi gudu ba escape velocity ne amma sai da suka yi kwana 10 sannan suka je kan watan to yanzu ka kaddara idan a ce daga nan zuwa wata bai kai 1 tiriliyan din nisan daga duniya zuwa sama ba daga nan zuwa sama ya nisan sheki amma hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce la jibril gaskiya kai babba ne yace hakan ma cikin mala'ikun Allah ni karami ne Israfil ya fi ni girma Mikail ya fi ni girma a cikin summani karami ne a babin halitta dama ka isa mala'ikan mutuwa zo daukaran ka ce zaka kwace malam ta ina babu ai to shi yasa mala'iku ma suna wa Allah godiya suna tsarkake Allah shi ma wannan cidan abin da take kenan su mai qul sai dan Abbas ya ce Abdullah ibn Zubair kai sai ya ce inna hadha lawa'idun shadid li ahli al-ard sai ya ce kun ga wannan tsawar wallahi jan kunne ne warning ne nusantarwa ne mai girma ga mutanen ban ƙasa ana gaya wa giragizai ne mala'ika ne yake magana da giragizai amma mu da muke ban ƙasa ya ishe mu jan kunne idan har wannan muryar mala'ika ne ya kake gani muryar Allah mala'ikan ya kata imanin kai karuwai Allah ƙara mana imani babu man sa'ala Allah al'afiya babu mutumin da ya roki Allah ya bashi waraka me yake ce waraka shine ka roki Allah madaukin sarki ya tsare ka daga dukkan bala'ai da kuma dukkan musibu Allah ya tsara rayuwar dan adam bai san bala'i bai san musiba nan ba wanda yake so yanzu mun tashi karatu je gida samu gidan shi ya rushe wallahi ba mai so ba wanda yake so yanzu mun tashi a nan lafiya je gida ya samu dan shi ya kare babu dan adam bai san musiba dan adam bai san bala'ai to shi yasa manzo Allah ya ce ka dinga roƙon Allah madaukin sarki ya baka waraka warakan nan a gangan jikinka ne warakan nan a dukiyarka ne warakan nan a iyalinka ne warakan nan a mazauninka ne a komenka ka roki Allah Allahumma inni as'aluka al'afiya Allah bani waraka shi yasa manzon Allah yake cewa bayan yaqini na bautar Allah da Allah yake bawa bawa babu wara mafi alkhairi da Allah yake bawa bawa sama da waraka in muka ce waraka muna nufin kawai lafiyar gangan jiki fa wannan bangare ɗaya ne amma Allah yakan baka lafiya ya jarrabe ka da musiba a iyalinka Allah yakan baka lafiya ya jarrabe ka da musiba a 'ya'yanka Allah yakan baka lafiya ya jarrabe ka da musiba a kuɗinka Allah yakan baka waraka a kowane gefe hada ka da talauci shi ma ba a samu waraka ba amma idan ka roki Allah Allah sai ya sa ka fi karfin cinka ka fi karfin shanka iyalanka su zamanto tabarakallah masha Allah akwai gidan da zaka ga ubangiji ya musu wani seti na lafiya ko irin mutum ɗayan nan da ake cewa kusan digida na samun jarabawa su sai ga Allah ya tsare su dukkan zaka samu wani hufaz ne na Qur'ani wani ko ba su haddace wani ma zaka samu a anguwa ma ana bada misali cewa gidan wani ƙarshen tarbiyya kenan yaran shi ba sa fita ƴaƴan shi mata ba sa zuwa ko ina in kaga ta fita aikinta za a yi ƴaƴansa maza ma haka kullum da su ake sallah ga sun samu wallahi idan ka samu wannan ka samu waraka cikin iyalanka Allah ka ba mu wani kuma wallahi ba yin ka bane wallahi yin Allah ne zaka samu uba mai tarbiyya uwa mai tarbiyya iya abin da za su iya sun yi amma yaron yana zuwa makaranta ubangiji hada shi abokantaka da wani kuruk kaga matsala ta faru a cikin ƴaƴanka wani kuma a cikin ɗaki yake bai da aboki ma amma zai lalace ba shi da aboki kwata-kwata amma sai jarabawa ta zo don na taɓa ganin wani yaro mai kiss da mamarsa ta gaya min ba a garin nan yake ba yaron yana Katsina wani abin da zai baka mamaki yaron bai taɓa yin aboki ba ba a taɓa ganin shi da aboki ba amma shi kaɗai a ɗaki koyi shaye-shaye kawai jarabawa ne wani bai da aboki ba a taba ganin shi da aboki ba ko a makaranta shi irin yara aidin nan ne kuma gefe su zanna shi kadai on his own ya developing ya fara shaye-shaye a daki ya fara shaye-shayensa
kuma duk yadda za a yi karya sha abin duk wata dabara sai ya san yadda zai iya fita. Wani lokaci da muka yi plan da uwar su dinga zuwa sallah da baban dan kare samu abin da yake sha 200 din, sai yayi dabara da wani yaro a masallacin yake bashi kuɗi dan mai kuɗi ne mutumin. A sallah fa a sahun sallah ake exchange na 200 da kuɗin. Kai yaran yau ba su gane ba, kullum za a yi sahu sai a ga mutum ɗaya ne a jikinsa, diddan wai kana gani Malam Usman ashe har an gama ana tsaye ba saliu har ya exchange kawai. Da haka idan ka roki Allah waraka, Allah sai ya sa iyalanka lafiya, dukiyarka lafiya, kai ma lafiya, kominka lafiya. Allah ka ba mu waraka. To yasa manzo Allah ya ce bayan yaqini da bautar Allah babu wani abu da dan adam yake bukata sama da Allah ya bashi waraka. Zaka ga Allah ya ma komai amma sai hada ka da yaro guda daya, kuma Allah ya jarrabe ka da ka fi son shi a duk yayanka, kuma shi yaron nan kuma shi ne bakin. Kun gane ai ba yana nufin baki launin fata ba, duk gatin da zaka mishi ya lalace yana ƙara lalacewa, kana ƙara san shi. Jarabawa ce to yasa manzo Allah ya ce Allah madaukin sarki ka bamu lafiya. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babin hadisi 724 hadathana Adam qala hadathana Shu'ba qala hadathana Suwayd bin Hujayr qala sami'tu Sulaym bin Amir an Awsat bin Isma'il qala sami'tu Abu Bakr Siddiq ba'da wafatin Nabi. Awsat yake cewa yaji Abu Bakr Siddiq bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qaman nabiyyu ama awwala maqami hadha thumma baka Abu Bakr Siddiq. Yace manzon Allah a aikin haji shi na ban kwana rana ta farko inji Abubakar bayan a rasuwan annabi ne, kusa annabi ya hajjatul wada'i, to sai Abubakar ya tsaya inda manzon Allah ya tsaya bayan rasuwan manzon Allah shekara ta gaba kenan, sai ya ce ranar farko da muka hajjatul wada annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a wannan inda na tsayan nan inda aka yi wanda last sermon din nan. Suma baka Abubakar sai fashe da kuka, suma kala sai ya ce alaikum bisidiq, yace anan naji manzon Allah ya tsaya yana cewa bayin Allah kuwa kanku tarbiyyar faɗin gaskiya, mu koyi faɗin gaskiya. Tana da wahala in ba inda shari'a ta baka dama kai ƙarya ba, kada ka yadda a matan barin ƙarya, kada ka yadda ka kai matakin da mutane za su na cewa abu ɗaya wani zai faɗa mu yadda shine Allah ɗaya, komai faɗa sai an bincika. Kar ka yadda da wannan rayuwar, ba girman ka bane. Babban mutum ka samu da furfurar safa da ƴaƴan shi da jikokin safa, amma dan bayi da kunya zai zo na dinga mutane ƙarya. Kashmoni girma ya faɗi ko bai faɗi ba? Girma ya faɗi ai. Lokacin da kai ƙarya aka gane cewa ƙarya kai, to ka gaya min ina maganar tsufanka da shekarunka, kuma yaron ka ya ƙarya kuma ka da ke shi, wa ya kamata a daka? Yaron ko babban? Ai shi yaro ya ƙarya maka kwalliya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a adabul mufrad din zamu samu a gaba, annabi ya ce ko danka kawa ƙarya Allah sai ya tambaye gobe kiyama. Idan danka manzon Allah ya taba zuwa ya samu wata mata ta rike bahu haka tana akuya irin ta zo nan da abin tana janta, annabi ya ce akwai tuwon ciki ko babu, ta ce akwai, manzo Allah ya ce da babu da Allah ya rubuta cikin makaryata. A wajen Allah zai rubuta cikin makaryata ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goni baba zai fita sai yake ce wa dan shi in zan dawo zan zo maka da kaza, sai ya ce idan zaka dawo din zaka zo ma da shi, sai ya ce idan da wayo kamar irin na iyaye ka je ka zan zo ma da shi, in baka zo mai shi Allah zai rubuta ka cikin makareta. Ba muna wa yara ba, baba kaza ya ce ka koma zan zo maka da boban na tashi zuwa, kai ka san ba za ka da boban ba. Manzo Allah ya ce idan har ƙarya kai Allah zai rubuta ka cikin makareta ne. Idan ɗanka ma ka masa ƙarya baka tsira wajen Allah ba. Uwa an tawa ɗanta na? Kamar a ce ma yaron me? In a lokacin a zuciyarka kai ka san ba kawon za ka yi ba, kawai kana so ka ji hankalin yaron ne, shi ne dai abin da muka faɗa musa. Wallahi yana da hatsari, mun ɗauke shi wa ta sabu na hayi nan wa inda Allah, mun muna ɗauka abin da wasa, wallahi babba ne a wajen Allah. Ko yaro karka masa ƙarya, ballantana matarka, ballantana a'a babu
baba bobo ka ce ba ni da kuɗi in na samu zan siya ma irin naka malaya ba ni da kuɗi in na samu zan siya maka wannan ai ka sa abin da sharadi in ka samu amma baka ka ce zaka a'a fa innahu ma'al bir annabi sai ya ce shi gaskiya tana tare da nagarta huma fil jannati da gaskiya da nagarta kuma suna cikin aljanna Allah ka sa muna ciki wa iyyakum wal kadhib kuma kuwa kanku horan kada ku koyi ƙarya ibn hajar fa yace idan ka faɗa abu kai ka san abin ba haka bane sai kuma aka yi sa'a da ka faɗa kuma sai zama hakan yace wannan bai fida ka cikin magareci ba kun ga karatu zuwan malam Usman yanzu sai yace ina alebor kawai sai na masa ƙarya sai yace ai yana zuwa tabbas yana zuwa ƙarya ne muna ga magana sai ka ce ba dama na ga maka ba ai ban sani ba ƙarya ne ba zuwan shin nan da idan na faɗa an dace din bai fidda ni a cikin makarici ba har yanzu ni makaricin ne na ƙaryar ne mun gane karatun annabi ya ce kuwa kan ku tarbiya kada kuna yin ƙarya fa innahu ma al-fujur dan yana tare da tabewa yana tare da fajirci wa huma fin nari da ƙarya da tabewa biyun suna cikin wuta kai idan ubangiji kadai aka ce a lahira assessment din ƙarya da gaskiya za a yi da shi za a yi assessment a tafi aljanna da wuta ka gaya min wa masu tafiya aljanna malam aljanna za ka tafi ina wasallallahu al-mu'afat mazala ce sannan ku dinga roƙon Allah waraka fa innahu mazala ce saboda shi al'amari da yake lam yuta ba'da al-yaqini khairun min al-mu'afati bayan yaqini ka samu sakankancewa da bautar Allah da imani da Allah bayan shi babu wani abu mai alkhairi da zaka roki Allah ya baka sama da waraka wala taqatu mazala ce kada ku dinga yanke zumunci da ke tsakaninku fa la asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullahu fa samu ma'ama absarahum kada ka yanke zumunci mun sha faɗa zumunci ba ziyara bane ziyara daban zumunci daban zumunci shi dan uwanka na jiya neman taimako kana da halin ka taimaka masa a lokacin da yake buƙatar taimako kamar shi ne zumunci wannan ka je gaishe wani abu ne daban zumunci daban ziyara daban kowace layinta daban da haka wala taqadu kada ku dinga yanke zumuncin ku idan wanda ya yanke kai ka sadar ya sadar kai ma ka sadar wala tadabaru kada ku dinga juya wa juna baya kar kai gaba da ni kada na yi gaba da kai wala tahasadu kada ku dinga wa junan ku hasada am yahsuduna an-nasa alama atahumullahu min fadli faqad atayna ala ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima da haka idan Allah ya ba wa mutum abu ka taya shi murna wannan abin na faɗa babu adadi a nan Allah bai tara wa mutum ɗaya abu duka ba sai ka samu akwai abin da idan ka ga Allah ya ba wa wani abu ka ji ranka ya sosu a taki kalli kanka akwai abin da Allah ya baka bai bashi ba ba za ka so ya ma bakin ciki kan abin da Allah ya baka ba me yasa za ka mar bakin ciki kan abin da Allah ya bashi yanzu a zaman mun nan su Musa su Baba Salihu su Baba nan duk Allah ba su shekaru kar musu hasara kan shekarun da Allah ya ba su mu kuma akwai abin da Allah ya ba mu na yarinta su ma su bar mu Musa ko kun yi yarinta ka gani ko ina ka auna ka gani idan wani Allah ya ba shi mota sai ka ji ranka ya so su saboda Allah ya ba shi mota kai sai ka ga mai yiwa ubangiji ya ma albarkar tashi sallar dare shi baya iya yi daki dai kuke kwana zai daga hanci sama ya ta munshari har alfijir yake to kai Allah ya maka wanda dan Allah da tashin dare da kake da mota wanne yafi wa taraktum ma kawallakum wara'a zuhurikum duk abin da ka tara inda na duniya anan za a bari sallar dare fa da ita zaka je kabari har aljanna idan kaga Allah ya ba wani abu ka tuna cewa fa to ni Allah ya bani kaza bai ba wani ba ya bani haƙuri bai bashi kaza ba ya bani kaza ya bashi kaza haka Allah ya tsara hanu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya
duk abin da kake gani in kaga wani mutum Allah ya bashi ƴaƴa ya bashi kuɗi. Akwai wani bawan Allah da rasuwar yaro na ɗin nan a dab Ramadan ya bani labarin wani mutumi ciki da aka yi bai daɗan nan ba fa me kuɗi ne karkace ma cikin wani tabi'ai sabai a ɗan shekarun bayan nan ne me kuɗi ne Allah ya bashi kuɗi over kuma Allah ya bashi ƴaƴa kaman ba gobe yaran shi sun kai 40 da wani abu amma kawai da safen ya fito a sallah asuba ya zo yana lazimi a kofar gida sai a ga ya zo yana fashe da kuka wata rana wani makwabcin shi sai ya tsaya ya karanta haka sai ya ce kai ni kam ya kamata in tambayi makwabcin na me yasa kullum sai ya dinga fashewa da kuka idan ya fito sai ga sallah asuba sai ya ce masa da Allah mali wani me yasa kake kuka bayan sallah asuba sai ya ce ni dai a rayuwata Allah ya mun falala barjak Allah ya bani dukiya duk an wannan ba wanda ya kai ni kuɗi Allah ya bani mata Allah ya bani ƴaƴa dukkan daga cikin ƴaƴa ne yace amma abin da yake damuna shine Allah bai taɓa ɗaukar ɗana ya rasu ba Allah madaukin sarki bai taɓa kashe masa ɗa ba yace kuma ya ji hadisi an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗanka ɗaya ya mutu kai ihtisab ka dangana kai haƙuri kai juriya baka yi kakaci ba baka yi raki ba baka yi ba ka haƙura ka jure babu abin da zai sa ka ga jahannama sai dai wucewa kawai yace to shi yanzu wannan gara ba sai yake sa shi kuka kullun idan yanzu wani talaka makwabci shi wannan talaka makwabcinsa din kaga in zai masa hassada akan Allah ya bashi dukiya shi mai yiwa Allah ya masa alfarma ya kashe masa da ya bashi hanyar aljanna cikin sauki amma making sense kun gane karatun haka ubangiji ya tsara za ga wannan Allah ya bashi kaza kai Allah ya baka kaza yanzu kan Malam Usman Allah ya baka agwagi ga mai agwagi babu agwagi ba to kowa za ga akwai abin da ubangiji ya bashi wallahi wani za ga Allah ya bashi haƙuri wani za ga Allah ya bashi iya magana wani za ga Allah ya bashi azanzance wani za ga Allah ya bashi arziki wani za ga Allah ya bashi ƴaƴa wani Allah ya bashi mata mai kirki wani Allah ya bashi mata muguwa wani kowa sai ka samu akwai abin da Allah madaukakin sarki ya bashi ko dai ya jarrabe shi ya bashi aljanna ko kuma ya bashi falala wata wata ga tana azabtar da mutum wallahi sai ka masa murna ta azabtar da shi je shiga aljanna wani miji yana azabtar da mata ya azabtar da shi shiga aljanna ba dai haka bane haka Allah ya tsara kawai zaka ga jarabawa ce karkawa mutum hasada idan Allah ya bashi abu Allah ya ce me yasa za ku yi hasada a abin da na raba na bayar ka roki Allah was'alullaha min fadlihi ba laifi bane Allah madaukin sarki ya bani abu ka ce ya Allah ka ba wa wani abu kaza Allah ka tsare mishi Allah ka sa masa albarka ni ma ya Allah ka bani ba laifi bane ai shi ma Allah ni ma Allah ne ban ka roki Allah ya baka shi ma Allah ne ba shi sai Allah ya ce was'alullaha min fadlihi ku roki Allah daga fallashi zai baku shi wannan din me yawa Allah ya bashi Elon Musk yana Allah sujada ne ba shi fuka kuɗi ba in har wani abu ne yake sa Allah ya bada abin duniya ai da ba zai ba Elon Musk kuɗi ba yi shi da bai Allah sujada ma Allah ya bashi kuɗi wanda na kai mai sujada kun gane karatun duk abin da Allah ya ba wani wallahi in ka roki Allah Allah zai baka sai dai idan abin da Allah ya tsara a kaddararsa kai baka da rabo ko kuma baka riko da sabu ba kaga mutum ubangiji ya bashi yaya baka yi aure ba sai ka ce Allah ya baka yaya to sai kai aure farko tukunna dan Allah bai tsara yara su faɗo daga sama mun gane karatun to manzo Allah sai yake cewa wala tahasadu kada ku wa junan ku hasada wala tabagadu kada ku yi fishi da juna idan na ma laifi ka yafe min in ka mun laifi in yafe maka dama rayuwa haka ta gada manzo Allah ya ce na roki ubangiji na abu guda uku ya bani biyu ya hana ni daya nace Allah la taj'al ba'sahum bainahum Allah kada ka sanya haushin juna tsakanin al'ummata yawanzu Allah ya ce a'a nan din ba zai yi ba wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum dole ne za a samu ka ji haushina in ji haushinka ka dan ji ba daɗi in ji amma me ya kamata mu yi in na maka laifi ka min afuwa ko da ka ji zafi in ka min laifi in maka afuwa ko da na ji zafi ya zama kawai zuciyarmu na ma ba daɗi kawai ka yafe min ka min ba daɗi in yafe maka a ci gaba da harka kawai wannan ita ce zuciya amma ya ka bata min na rike kare na bata ba ka rike na rai alibari ya bata min na rike share wannan ya bata min na rike share
al'ummar manzon Allah za ta tarwatse wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. Allah ce kada ku dinga rarrabuwa mana, kada ku dinga tarwatsewa mana, kwarjinin ku zai tafi. Allah ya ce ku yi haƙuri ku yafi wa juna mana. Idan Allah ya baka zuciyar yafiya, na rantsi da Allah, manzo Allah ya ce Allah ya baka abin da fi komai alkhairi. Manzo Allah ya ce Allah bai taɓa bawa abu mafi alkhairi mafi yalwa irin haƙuri ba. Duk mutumin da ya yi haƙuri a rayuwa wallahi shi yake cin nasara. Ba fa an ce yanzu idan ka yi haƙuri yau matarka ta ma laifi yau sai ka yi haƙuri ka ce yau za ka ci nasarar ba, wani ma sai bayan mutuwa ka za a ci nasarar. Mata mijinta na azabtar da ita ba ce ta yi haƙuri yau ne ya ci riba fa, wani ma sai mijin ya mutu ma sannan nasarar za ta zo. Wani ribar a 'ya'yanta Allah zai kawo. Duk mu anan mun ga darasi ai. Nawa ne muka aka yi rayuwa a gida bowa da mora. Mora da bowa wace ce aka fi son, mowa ce ko borar? Borar aka fi so ko ba a san mowar ba? Dai na faɗa mara su man? Mowa aka so ba a san bora ba? Amma daga ƙarshe ka dube yadda Allah yake mai da 'ya'yan bora ɗin. Duk nan mun gani ai kowa ma ya gani a jikinsa a unguwarsu, wani ma a gidansu, wani ma a kan shi. An tsani mamarsu, ba a san mamarsu. Nawa za ka ga mutum na da mata biyu, 'ya'yan wanne yake sa su a makaranta, wai na tura su gareji koyon makanikanci. A wayi gari uban zai mutu, makanikin ne yake riƙe yaran da suka yi bokon. Bai shafa ruwa ba? Ya shafa ruwa. Haka Allah ya tsara abinsa. Kar ka yi wa ɗanka mugunta kawai ka ce to ai ke ɗin ai ba kalan birni ba ce, bari ayyanki je su koyi sana'ar hannu. Su wayannan ayanta yar birni ce, yar boko ce. Ba haka muke ba? Wani zalincin namiji, wani yazo yana gaya maka abu kaman ka tsine masa, wani yazo yana bayani wai wannan din a kauye na auro ta, wannan kuma duka matan shi ba a birni na aura. Kaga ita wannan din za yaranta za su yi karatu da ita mamansu ta yi makaranta, wannan mamansu ba ta yi makaranta ba, kamata yayi ita yaranta kawai su koyi sana'an hannu. Malam Usman, ƴaƴan mutum ɗaya ne fa. Shi ma ga akwai ya auro mace daga kauye ce zai dinga bata masara, ya hakuri Malam Usman, zai dinga bata masara a biyu, ya auro ta, ku ya hakuri, karatu ne kawo mu. Ita yar birni ne ya siya mata semo. Baba ya hakuri da Allah. Yawwa misali nake bayarwa. Yawwa ba daidai bane ai. Idan zabinta ne ta ce karka siya min semo ka siya min masara, wannan ra'ayinta ne ai. Amma kai ka ce wai ka auro ta a waje kaza kaza zaka bata, wallahi zalunci ne. Dole ka yi asawiya a babin ciyar da matanka. Wa kunu ibadallahi ikwana, manzo Allah ya ce ku zan bayin Allah ƴan uwan juna. To sai mu tashi hadisi na 100